بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake haduwa a cikin wannan darasi mai albarka, darasin mu koyi alqur'ani. Wannan shine darasi na 5 insha Allah ta'ala. Kamar yadda muke faɗi kullum, wannan darasi za a same shi ne a page na Facebook Bashir Isa da kuma page na Aisha Gambo Tahfizul Qur'an wal Islamiyya, sai kuma a cikin YouTube Mai Gishiri TV. Muna fata Allah madaukakin sarki ya taimake mu ya mana jagora. In ba a manta ba, a sati da ya gabata mun fara hada kalmomi, inda muke hada kalmomi guda 3 wanda mun bada misalai kaɗan. Sun samu daman a bada misalai da yawa. To yau zamu bada misalai masu ɗumbin yawa, kuma muna bada shawara cewa mutane su bibiya su kofe. Don da yake bibiyan karatun ya samu takarda ya kofe abun da zai gani a bidiyon gaba ɗaya, sauke shi a takarda sai ya karanta shi ma. A karon farko zamu fara bada misalan kaɗan, daga baya kuma zan kawo misalan da yawa, amma kawai zan ringa scrolling ne, sai in tsaya ta yadda mutum zai iya pause, sai ya tsaya ya karanta da kanshi ya kofe har zuwa ƙarshen inda misalan zai zama. Don misalai ne masu yawa wanda idan mutum ya bibiye su, ya yi itikanin su, ya kiyaye su, ya fahimta, to muna fata insha Allah wannan mataki na haɗa kalma da fataha, kasra, dhamma kan insha Allah ya fahimta kuma ya wuce shi. Wannan shine abin da zan yi bayani. In gurin da zan yi bayani ne zan yi bayani, in kuma scrolling kawai zan ringa ja ta yadda pages zan ringa wucewa. Duk pages da zan ja shi in tsaya second sai in wuce, saboda mutane su samu su yi pause, sai ka kalla, ka karanta, kuma ka copy, sai ka play haka har zuwa ƙarshe. Yau insha Allah darasin mu zai zama misalai ne zalla insha Allah ta'ala. Kuma zan samu wani littafi ne wanda suka bada misalan masu yawa. Za mu koma tun daga kalma harafi biyu har zuwa inda ya sawwaka insha Allah ta'ala. Allah ya ba mu ikon bi ya fahimtar da mu. Amin summa amin. In ba manta ba, nan muka karanta daman hamza fataha a, hamza kasra i, hamza dhamma u, a i u. To kamar yadda muka faɗa, har yanzu dai muna cikin wassula ne masu gajerun sauti. Kada mutum ya karanta shi da dogon sauti. A duk lokacin da ka karanta shi da dogon sauti, to lallai ka ɓata sautin, kuma asalin kalman bai zai fito ba, bai zai ba da abun da ake so ba. Saboda haka sai a yi ƙoƙari a kiyaye hakan. Kai tsaye za mu tafi cikin wancan littafin domin mu ci gaba da karanta misalan kamar yadda zai zo kamar haka. Gashi nan, in aka duba anan ya fara daga kalma 2 ne: hamza fataha a, nun fataha na, ana, bana, tana, thana, jana, hana, khana, dana, dhana, rana, zana, sana, shana, صنا، ضنا، طنا، ظنا، عنا، غنا، فنا، قنا، كنا، لنا، منا، ننا، wana, hana, yana. To in ga dubiyo ne za mu ga harfofi biyu ne ya fara. Ya mu je gaba sai ya sa su a cikin rubutu kamar haka: ba'a, sa'a, aba, asa, mada, hada, dama, daha, kaza, haza, zaka, zaha. Gashi nan sai sake sara, qara, rasa, raqa, aza, faza, za'a, safa, hawa, lawa, waha, wala. Haka za mu ta ganin su ga sunan anan. In ka duba wannan shi ma misali ya kawo, sai mu yi pause, sai mu karanta. Nan ma ya pause a karanta: taba, qaba, qata, qata, hada, har zuwa ƙarshen shafi. Nan ma duka misalin ya kawo masu harafi biyu, inda ya kawo ga sunan
sai fara harafi uku. To in muka duba nan zamu ga adama, a da ma suka ce adama, da ra'a suka ce dara'a, da rasa suka ce darasa, zara'a, ra'afa, razama, razaqa, ra'asa, za'ara, radama, wa'ada, warada, wazana, rada'a, razada, da'aba. Muka duba haka ya tafi. To sai ka kasan nan da ka sa ayin a box din waha, a, raha, la, raja, na, haka za ka bi ka karanta su. To sai kawo shi gashi nan anan filla a layin farko ya kawo na hamza, a layi na biyu ya kawo na ba'un, ta'un, tha'un, jimu, ya kawo misalan kowanne. Muka duba za mu ga shi gashi nan filla a saman an kawo su kanana da ɗaya, a kasan kuma sai aka haɗe su. A, kha, za, akhadha, sa, ala, sa'ala, da, ra'a, dara'a, ba, sa, ta, basada, a, ba, da, abada. Haka za mu karanta su. Za mu duba ga sunan misalai da dama. Nan ma misalai ne za a duba a kwafe a karanta shi. Ga wannan ma shi ma misali ne a duba a karanta a kwafe. Ga wannan shi ma misali ne a duba a karanta a kwafe. To ga nan ma shi ma harafi uku ga wani. To nan in ka duba ya kawo sai yake so a cika. To in kuka duba nan waqa'a a sama mai waqa'a, a ƙasa fa awara. In muka duba mai kyau nan kuma sai ka sai a cika, a samu wani kalma a sa wurin sai a masa irin yadda shi yayi. Nan hazama sai ka cika shi, hazama, nahaja, alaha. In muka duba ha'un din ne ake so ka kawo wani kalma da yake da ha'un na farko, kuma a kawo kalman da yake da wawun na ƙarshe kuma mai ya'un, ya zama dai dole akwai ya'un a ciki. shi ma sai a duba. Ga wannan shi kuma yanzu misalai uku kenan. Asada, asa, da, kaga akwai bambanci tsakanin sin nan da sadin, shine ya kawo don a bambance. Ga wasu duka wannan misalai ne sai a zauna a kwafe su. Ga shi nan misalai ne, ga wannan ma misali ne, ga wannan ma, ga wannan duka akan fataha ne. Duka wannan a kwafe shi, a daure a yi haƙuri a kwafe. Ga wani ma to ya gama fataha, yanzu za a shiga kasara. Kaga ga kisra shi mun yi a baya. In muka duba zai ce a'i, babi, tati, safi, haji, hahi. To ya kawo don a fahimta. To yanzu ga suna a kalma da ɗaya, ana, ina, bana, bina, tana, tina, sai a karanta shi gaba ɗaya. Ga shi ya kawo misalai ba'isa, sa'ima, ya isa, tabi'a, habita, rabiha, a karanta su. Shi ma kamar yadda aka yi na baya. Ga shi nan abi a kofe shi a karanta. Ga su nan ma duka in ba duba na tsakiyar kisra ne a nan, haka to zai ta kawo su. Saboda galibi kalmomi masu kisra baya bai cika kasancewa a farkon kalma ba, shi yasa. Amma ana samu amma bai cika zuwa ba. Ga sunan wanda suke farkon kalma ga sunan duka abi a karanta. To an gama kasra sai damma. In ba mu manta ba duka wayannan mun yi su. Ga damma mun yi. In muka duba gashi nan a'u, babu, tatu, tathu, haju, hahu, khahu. To duka wannan mun yi, sai mutum ya biya karanta. Gashi nan ana, ina, una, bana, bina, buna, tana, tina, tuna. Kaga duk dai karatun da muke ba ma jan dogon sauti, duka gajeren sauti ne. Shi yasa ake ba mu abun da aka rubuta. Gashi nan misali usira, busida, turika. Kaga duka damma ne. Thuliba, juriha, humila, khudi'a, durisa, dhukira, ruhima, zuri'a, su'ila, shuriha, su'ita, duriba, tuliba, zulima, uqida. Ga sunan duka wayannan misalai ne, duka wanda ya su fa'idantar. Ga sunan duka wannan masu damma ne. Gashi nan muka duba duka sun zo da damma. Dhubiha, rusima, subiha. To yadda nake karanta na haka ake so a karanta, babu ja, a yi shi a natse a karanta shi haka.
ba tare ana ja sosai ba. In ka ja ka ɓata, ka karanta shi a sauti yadda yake na ba'uhu, to gashi nan. To a nan akwai abin da zan faɗakar. Ha'un da yake zuwa a ƙarshen nan hukuncin shi yana gaba, za mu zo mu karance shi, ba mu karanta shi ba saboda akwai ja kaɗan a jikin shi. To shi akwai wawun sagira ne ko ya'un sagira yake jiki, shi yasa ake ja, amma za mu zo mu bi ka'idan shi mu karanta. Amma yanzu dai a yadda za mu karanta shi ne na ba'uhu, gharasuhu, nasarahu, ya'izuhu. In ka ce ya'izuhu haka asalin yake, amma ka ɓata ka'idan saboda ba mu zo kan wannan ka'ida na ja ba. Duka muna yi ne a gajerun sauti yanzu, saboda haka duk abin da mutum ya gani gajeren sauti zai karanta shi da shi. Yawwa sai a bi ga misalai nan sun kawo: Allahu khalaqahu wa rahimahu razaqahu wa hafizahu wa adhina lahu wa abadahu wa qabila amalahu wa rafa'ahu wa satara khata'ahu wa ghafarahu fa hudiya wa su'ida wa ruhima dhahaba hasanu li'amalihi wa akhadha ma'ahu waladahu. Haka za a karanta. To wannan duka misalai ne na fataha, kasra, damma, wanda zai taimaka kwarai da gaske. A daure a kwafe su, a bibiya, mutum ya karanta kowane feji da ya kwafe akalla in yana da dama ko da su 25 ne ya daure ya karanta kafin darasi na gaba. Za mu tsaya nan insha Allah. Abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, abin da muka yi kuskure Allah ya fi mana. Subhanaka Allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.